ma hada, menene wannan? Ma hada, menene wannan? Hada baitun, wannan gida ne. A hada baitun, shin wannan gida ne? Na'am, hada baitun, wannan gida ne. Ma hada, menene wannan? Hada qamisun, wannan riga ne. A hada sarirun, shin wannan gado ne? La, a'a, hada kursiyun, wannan kujera ne. A hada miftahun, shin wannan mabuɗi ne? La, a'a, hada qalamun, wannan alƙalami ne. Ma hada, menene wannan? Hada najmun, wannan tauraro ne. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen darasinmu a yau. Idan kuna da wani tambaya ko kuma sanin ma'anar wata kalmar Larabci, sai ku sanar da mu a comment section. Mu kuma muna shirye insha Allah.